Shirin ba da ilimi kyauta a jihar Kano, Gwamna Ganduje zai raba Naira biliyan 2.4 ga makarantu a duk shekara. Kimanin Naira miliyan 200 mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai dinga turawa cikin asusun ajiyar makarantu kimanin 1,180 masu ɗauke da jimillar ɗalibai 834,366 a duk ƙarshen wata. Kimanin Naira biliyan 2.4 kenan a duk ƙarshen shekara. Domin samun nasarar shirin wajabcin ilimi da kuma ba da shi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare a jihar Kano, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai kaddamar da fara biyan kudaden gudanar da shirin ga makarantu, inda zai dinga tura musu kimanin Naira miliyan 200 a duk wata, wanda a jumlace kuma duk shekara za su dinga karɓar Naira biliyan 2.4. An gudanar da taron ƙaddamarwar ne a filin wasa na tunawa da marigayi Janar Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jiya Alhamis 12 ga wannan wata na Satumba, da manufar nuna goyon bayan shirin ga malamai da ɗalibai da iyaye da masu ruwa da tsaki da kuma sauran al'umma. Za a rika tura kudaden ne kai tsaye cikin asusun makarantu kimanin 1,180 masu jimillar ɗalibai 83,866. Gwamna Ganduje ya yi ƙarin bayani kamar haka. Ƙaddamar da wannan shiri muna shirye-shirye ne na tura kudaden gudanarwa kai tsaye ga makarantun wannan jiha domin fara aiwatar da shirinmu na wajabta ilimi da kuma ba da shi kyauta. Gwamna Ganduje ya ƙara da bayyana cewa a ƙoƙarinmu na shigo da makarantun allo tsangaya cikin wannan shiri, gwamnatinmu ta zaɓo wasu makarantu kimanin 52 waɗanda za su riƙa karɓar kuɗaɗen gudanarwa kai tsaye daga gwamnati. Yayin taron, Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa kan wannan tsare-tsare na tura kuɗaɗe kai tsaye ga makarantun gwamnati ta samar da kayan makaranta ga sabbin ɗalibai kimanin 779,552 maza da mata a kan kuɗi Naira miliyan 381. A fannin samar da aikin yi kuwa, Gwamna Ganduje ya bayyana cewa gwamnati tana ƙoƙarin rage matsalar ƙarancin malamai a fannin. Yanzu haka za ta ɗauki malamai 'yan sa-kai kimanin 3,000 domin koyarwa a makarantu daban-daban, ciki har da makarantun almajirai na tsangaya a duk faɗin jihar Kano. A ɓangaren ciyarwa kuwa, Gwamna Ganduje ya bayyana cewa gwamnati ta tasamma kashe kuɗi kimanin Naira miliyan 350.7 domin ciyar da ɗalibai 'yan aji 4 zuwa 5 zuwa 6 domin ɗorawa kan shirin gwamnatin tarayya na ciyar da 'yan aji 1 da 2 da 3. Domin tabbatar da ɗorewar shirin na wajabcin ilimi da ba da shi kyauta, gwamnati tana ƙoƙarin tabbatar da ƙudurin ya zama doka domin cimma burin da ake da su. A kuma wani yanayi na fatan tabbatar da kyakkyawan tsarin shirin, Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa ya kafa kwamiti domin binciken adadin yaran da ba sa zuwa makarantar a duk jihar gaba ɗaya. Sannan gwamna ya ƙara kafa kwamiti kan tabbatar da ingancin harkokin makarantu ga BESDA BESDA da shirin UNICEF UNICEF don tabbatar da ilimi mai inganci ga ɗaliban da ba sa zuwa makaranta. Gwamna Ganduje ya kuma ƙara da bayyana cewa hukumomin ci gaba kamar su Bankin Duniya sun bayar da gudunmuwar ajujuwa na zamani kimanin guda 790 da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ga malamai. Akwai buƙatar mu gode musu kan ƙarfafar wannan shiri namu. A jumlace kuma, mai girma gwamna ya ƙara da cewa akan wannan ci gaba na yaba da haɗin kan da sassan hukumomin ci gaba da masu ruwa da tsaki suka bamu domin samun nasarar wannan shiri na bada ilimi kyauta da kuma wajabta shi. Sannan kuma mai girma gwamna ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da bada haɗin kai da goyon baya domin gwamnati
ba za ta iya komai ita kaɗai ba. Daga ƙarshe kuma gwamna Ganduje ya ƙara da bayyana cewa daga cikin manufofin tabbatar da wannan shiri akwai fatan gina wa yara masu tasowa gobensu da kuma ba wa yara 'ya'yan marasa hali musamman mata da na yankunan karkara damar samun ilimi da kuma bunƙasa tattalin arzikin jiha gaba ɗaya. Taron ya samu halartar masu martaba sarakunan Bichi, Ƙaraye, Rano, Gaya da kuma wakilcin Sarkin Kano da wakilan Bankin Duniya na DFID da na UNICEF. A kuma jawaban da suka gabatar duk sun ba da tabbacinsu na ci gaba da marawa gwamnati baya. Wakilin namu a tashar Dokin Karfe TV wato Bashir Abdullahi Elbash shi ne wanda ya rubuta kuma ya ɗauki nauyi. Sai ni kuma Al-Amin Ibrahim da na tsara na gabatar nake cewa sai a wata haɗuwar da yardar Allah.